Hafizu Tarauni wakilin Tarauni shi ne ya kira ya ce batun shari'a an gama. Ku bani tambarin yan dodorido yanzu PDP no ido. Yau yan baran da ta kulle sai ido. Tsoro akwaya karewa ba to. Yanzu an gargara shari'a amincin tsirar da su ba zancensa. Buhari ya ci kowa na fara. Yau sun yi faduwar butar 'yan tasha. Mulin rufe su ko iska ba su sha. Yanzu APC ce sama. Shari'a ya ce karfi gardama. Buhari ne ya zama tora bagardama. Injiniya malin fashi ya ce mana. Ga nasara a fili ta bayyana. Longuna na masari ne komanda injiniya ya ce a bayyana a Najeriya. APC ce sama mai shari'a ne ce batun shari'a an gama. APC dai Buhari ya daɗe nasara. PDP ta buga buga mai shari'a ne ya ce batun shari'a an gama. APC ta ci baba ya da dan nasara. To da sunan Allah Ubangijin mulkin duduka. Sarkin sarki wallazi shi ne mai duka. Batun murna nan zaka batun shari'ar baba bincika wuce a tatara. APC ce sama PDP ta buga shari'a ne ya ce batun shari'a an gama. APC dai Buhari ya daɗa yin nasara. Tsira da isa gurin tsayayye mai martaba. APC ce sama Aziken dukan mu dan shi ne ya raba. PDP ta buga Har hali an sahabu na iba na zuba. APC an sama Allah ka hada da ni da tsohon mai nasara. APC ce sama PDP ta buga shari'a ne ya ce batun shari'a an gama. APC dai Buhari ya daɗa yin nasara. da baba ruwa ba fata irin kwando ba ne. APC ce sama Ko gwamna masari ba abokin lado ba ne. Haka PDP ta buga lokacin gwiwar rakumi kare in baya sansani. APC an sama Buhari da an saba Ankara. APC ce sama PDP ta buga shari'a ne ya ce batun shari'a an gama. APC dai Buhari ya daɗa yin nasara. nan batun shari'ar baba yanzu ta kare hamdala. APC ce sama Alƙalai sun yi ƙoƙari
kula da su hujja ta tara. APC ce sama. PDP ta buga. Mai shari'a ne ya ce batun shari'a an gama. APC dai Buhari ya daɗa yin nasara. Batun shari'a an yi, jikinsu yana sanyi, batun nasara mun yi. Ko da buwayi gwani ta bada kamar kumaya. Tabaraka mai A sha komai. Buhari muke kallo. Buhari muke Wane gwalo. wane kanku muke gwalo. Kanku muke gwalo. Makiyin Buhari kuce dolo. Ayya! A sha su zula sun shiga rudaniya. Sun shiga Wanda rudani. za ya zo ya musantaniya. Ba a musanta San da ne. damuna ta wuce raniya. Kaka ta wuce Wane rani. wane an ta wuce rani. Sun tafi ce rani. Na barin wani kanauna. Gwanin wani gano. Buhari Allah yi da nufi na nan. Ya yi da nufi. Da wanda rabbana ya hukunta na. Wani ya hukunta. Dan da kai ba za a yi cuta ba. Hai! Ba za a yi cuta ba. Babin nan ba za mu yi zargi ba. Ba za mu yi Ba za zargi. ka sa a rusa kasa ta ba. Ba za ka yi Ba za wannan. ka wa kasar mu mugunta ba. Ba zai yi Ba mugunta za ka ba. kyala yan zargiya ba. Yan zarzuga. Ga da kyau Buhari mafi karfi. Buhari mafi karfi. Ne wajen magana zafi. Batun magana Za ta zafi. ba su yin bawa kaifi. Wukar da akwai Abin da kai kasar ka tana kallo. mun gode rabbana ya kara mutunta ka. Dattijo. Amma jinjina wa dattijan arziki. Dattijan Har arziki. Buhari na zo in ma biki. Dattijan Har arziki. nuku can gama na bika. Dattijan Da arziki. aljani iri ba babuwa. Dattijan Ba arziki. kaɗan ya shi indo da yaran babba. Dattijan Akwai arziki. maganganu wasu zan da rufa. Dattijan Ni arziki. da baba ai Allah man sani. Buhari. Wala masarki mai lamuni. Buhari. Ni dan kaho jirara mai zamani. Buhari. Da wanda zan yi sha kuwan gan shi ba. Buhari. Bare ya zo ta hannun babban uwa. Buhari. Datti da masu gauci ba su san ka ba. Sai kai ya ban uwa ko bai baka ba. Buhari. Dan sai ya ba dubu ka bai baka ba. Buhari. Ba din da mantuwa ko ya ki ka ba. Buhari. Dan gashi an ga kowa ba a ganu ba. Buhari. Ban damu ba kishi muka sa gaba. Buhari. Ba wai gudunmawa ce aka fi mu ba. Buhari. Ko jam'iyyar ba ta ce ba ta san mu ba. Buhari. Ba fi mu yaɗa duk manufofin su ba. Buhari. Zance na gaskiya kuma ba gaibu ba. Buhari. Ƙarya ka fi mu inda ba mu fi ka ba. Buhari. Kuma gashi ba aƙida aka fi mu ba. Buhari. Amsar maganganun da yawa sai gaba. Buhari. Ni ɗan ka huce rara almajiri. Buhari. Kolo da ke kara ɗaya sansan gari. Buhari. Ayaban Buhari an kusan gari gari. Buhari. Ta san da ni a wurin ba ga ibu. Buhari. A karkara ina wani ba namu ba. Buhari. Da ko ina ba mun take yin uwa. Da ba'ar Buhari sun dakile yan uwa. Buhari. Ba wanda zai garara bai san shi ba. Buhari. Ni gashi ba mukami aka bani ba. Buhari. Ba kwangilar gadoji aka bani ba. Buhari. Kuma baba ba kudin sa yake bani ba. Buhari. Kishin kasa kawai ya shuka sa gaba. Buhari. Manufar Buhari wa ya bai san ta ba. Buhari. Bai ki mu ba, kuma ba mu ki shi ba. Buhari. Ba zai yi sakaci a ci zalin mu ba. Buhari. Babban mu ba, ba su san ka ba. Buhari. Wadan mu Allah kare rikawa janar Buhari. Ku ban kiɗan ministocin nas level. Ministocin An karkare Naslabil. gaba daidai fas level. Ministocin Yanzu Naslabil. gashi mun faɗo nas level. Ministocin Karkare Naslabil. hawa saura kankara. Ministocin Buhari Naslabil. ya zamo kankara. Ministocin Akan Naslabil. waɗanda nauyin mu ya tattara. Ministocin A arewa dukan mu ina kira. Ministocin Kusan na Naslabil. goma mu ne da kashi tara. Ministocin Amma mafi Naslabil. yawa muka yawan bara. Ministocin Buhari ya Naslabil. yi komai a gaya mu. Ministocin Da za ku ba Naslabil. da gatan da yake muku. Ministocin Ya ce mu Naslabil. kama noma a wata uku. Ministocin Kasan kasar Naslabil. mu an kwashe rabin uku. Ministocin An sa a Naslabil. bangaren noma ya mu hayya. Ministocin Domin kuke Naslabil. bukata ya daɗe mu hayya. Ministocin Burkar Naslabil. kurkure dai ta
waye ne Ministocin mulkin next kasar level. ga ai na Buhari Ministocin kowa next ko ya level. sani shi kuma na wani Ministocin laifin next mu ne level. ana laifin babu ne Ministocin to ya next level. kamata ya rike ka ne Ministocin an next tabbatar level. da aiki na agogon gwani Ministocin ka bai next cikin level. ministocin na zalabawa Ministocin zama next hada level. da kwamfurin na zalabul Ministocin har ma next da level. duk wakilanmu na zalabul to Ministocin an next karkare level. hawa mu shiga gangara kada masu sammako kuma su makara Ministocin next idan mu level. ba aikin ku muke jira kada Buhari ya yi tubuka ku yi warwara sai kun da garka sannan ku yi hattara kuma in abin ya tuɗe ku yi shawara da gwamnonin nazlabul da wakilanmu na nazlabul na nuna saba ya zo daga nan Kano a shi bangare na noma ya bu nazlabul dan Salihi Bashir Malkashi dan Kano harkar tsaron ƙasa gama nazlabul Ali Sirika ya zo daga Katsina yana cikin ministocin nazlabul janar Buhari ya fa daga Katsina yana cikin ministocin nazlabul Ali ya umari zan fara zan wuce tana cikin ministocin nazlabul Abubakar ku ce malam can kebi na shari'a ku ce ministan mu na nazlabul ga Dr. Isa dan Alifan Damunan ta gwangwana ji an faɗo nazlabul Kaduna ma da Zainab yar Amadu Shamsuna na cikin tsarin nazlabul Mahamudu da gama mu da Kaduna Malaman a tsarin mu na nazlabul ta goge ma da Ramatu Tijjani tana cikin ministocin nazlabul Adamawa ta Muhammadu Musa yake an zo da shi a tsarin mu na nazlabul a Bauchi Adamu ya haye ya raya ilimi kin ga sha'anin nazlabul ambasadan mu Maryamu Katagun ta Bauchi gashi yau ta shiga nazlabul ga jira kuma sai na abu ta bindo minista special duties kafuwai ga Mustapha Ashuhuri da din da dawa yan birna sun rike nasu a nazlabul ga ya dan Muhammad dan kwara yan kwara sun rike nasu na nazlabul ga me muso na ya ga saraki na da ta kwara ga ta mun ganta a nazlabul Nasarawa ga Muhammad Abdullah yawa a bangaren su shi ya shiga nazlabul Zubair da yan Naija suna fada a shi ne ya zan wakilin su na nazlabul muna da an ji faunan talin Ados kula jama'a yau kuma shiga nazlabul sai mai gari ɗan jadi na Sokoto shi zai kula da polis a yi nazlabul da raba salaman manya yunkuro bawa tana guri na ifa a nazlabul yan yau baka Abubakar di Aliyu da ayyukan ƙasa a nasha a nazlabul shiga waka Suleiman dan Adamuwa harkar ruwa ta bari shi a nazlabul dai ministocin nazlabul kuma ko ina da gwamnan su na nazlabul Katsinawa ga masa rumba a nazlabul Ahmad Lawan Guraldan na sanar yake gwarzon da an kaza ga shi a nazlabul Femi Bajabe Mele yana can sama shi ne ya zama su fi kanmu na nazlabul sannan muna da LGF nazlabul basu masu dafa da shi za a yi tuda bulwa malar abba kyarima ya shiga nazlabul tumu abu su tab na baba ku ce nazlabul daga nan ku ce profesa nazlabul yemi usun baje ya shiga nazlabul kuma taimakin buharin mu a nazlabul sai baba sai baba sai baba kai sai baba sai baba ga ministocin nazlabul kai barne da su baba ba haka za a yi ba ban yi adawa ba zan yi dagawa ba sadawa da ka baba ba haka nan da take
kishin kasa ba zai maka wannan ba. Yau shari'ar gashi an gama ba su dace ba. Baba abila dar masu adawa dar. Shi kukan kurciya da gaske jawabi ne. Ai ta mai hankali ya lura ga kai. Idan mun fuskanta ai abun kana Allah ne. Ba za su iya ba, ba za su kake ba, ba su fahimta ba. Ai shi burin Buhari gyara kasan nan ne. Shaidar zabo a ko'ina aka san zane. Talakawa sun fahimta kai da gora ne. Haka ita gurin kuzi shi kenan. Ƙarshen yan gangan. Batun shari'a baba ya ci tutan ma dodar. Takurin kusa shi kenan. Ƙarshen yan gangan. Batun shari'a baba ya haye nan ma dodar. Takurin kusa shi kenan. Batun shari'a baba ya haye nan ma dodar. Mai kare ka makaran ka ga wuce uwar zaki nan. Takurin kusa shi kenan. Gaskiya ta yi halin da masu shirme ba sa nan. Takurin kusa shi kenan. Tunda mai shari'a ne ya zo ya yanke hukuncin nan. Dodar ma dodar. Buhari ne ya yi nasara akan magauta sun wanwar. Takurin kusa shi kenan. Ƙarshen yan gangan. Batun shari'a baba ya haye nan ma dodar. Tunda an kashe boka a yanzu ba sauran bori. Takurin kusa shi kenan. Baba waken suya na gaske mai kurar kwari. Takurin kusa shi kenan. Tun daga marke ya wadata kauce kai tarihi. Dodar ma dodar. Da muna ta yi kyawu muna ta hanyar kore shara. Takurin kusa shi kenan. Ƙarshen yan gangan. Batun shari'a baba ya haye nan ma dodar. Masu noman rake dole za kusa dogon wando. Takurin kusa shi kenan. Ga kada ya bunƙasa wa yake kallon kwado. Takurin kusa shi kenan. Sun waɗanda kuti fafalola ko gardo gardo. Dodar ma dodar. Gashi san aka da tabbatar yan wawa. Takurin kusa shi kenan. Ƙarshen yan gangan. Batun shari'a baba ya haye nan ma dodar. Inda Hafiz ta rauni ban ga ƙarshen wagar ba. Takurin kusa shi kenan. Ya kira ni ya ce baba ya haye bai boye ba. Takurin kusa shi kenan. Ashe wakilin ta rauni bai bari na hutawa. Dodar ma dodar. Ya ce a shaida a wata laka baba dodar ma dodar. Takurin kusa shi kenan. Ƙarshen yan gangan. Batun shari'a baba ya haye nan ma dodar. Ba na mance injiniya malin fashi yana nan. Takurin kusa shi kenan. Ga komanda na masari masu cuta ba sana. Takurin kusa shi kenan. Har da Hamza Suleiman faskari uwan bai kenan. Dodar ma dodar. Kwamishina na muhallin jihar mu wannan ma dodar. Takurin kusa shi kenan. Ƙarshen yan gangan. Batun shari'a baba ya haye nan ma dodar. Ai, ga kiɗan baba Buhari baba ya kyautu ku tashi. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Idan ka dama mu mun yi tambari ne a yaban shi. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Kowai ya fashe da mu kashin bura uba shi yau. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Kowai ce shi aka yi da shi ya ji rabon shi. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Idan mai kaunar Buhari ya kyautu ya tashi yauwa. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Ku tattafa ma Buhari dan ga mu gaban shi. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Wakar kowa ya ji ta sai ya mana amshi. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Yanzu PDP ta jiga ta ba ta iya nishi. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Yau batun shari'a an gama ta sai ku yi mana amshi. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Yanzu APC ce zama a daren bi mana toshi. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Kaga dai ligidi ya jiga ta sun cinye kudin shi. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Su ko 'yan kore na su zula an bar su da nishi. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Kai mutum ya sa nan mu
su a kotu. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Mu zazzage gabar ciki mu kyale su da buntu. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Me wakar jami'ar ku Dauda na Kahutu. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Yawwa. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. A gaida mun tare sagir ku ce malam fashi gwanin mu. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Ga komanda na masa da za ya saukura da batu. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Allah sa Hafizu kawu za ya dan natsi ya ji mu. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Shi wakilin tarauni ya zama umar ayyumuwa. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Dan gidan Usman ba da duk bayanin kuka ba mu. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Har da Hamza Sulaiman Fazkari wan baina mu. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Kaji dai kwamishinan kwarai muhalli na garin muwa. Sai baba cikin akwati sai baba a kotu. Sani Dallami Allah ba mu sa'ar ka mu samu.